Ka maya mai ke faruwa ce kin san abin da ke faruwa ni fa bari hidiman nan ba wani koyi zan muke ba ko ba haka ba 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 wai cikam to me ma na bi wani haji dawo ya ce zai ƙara su amma na fada ma mai gari idan ya zo ya same mu ana kada ya je falo dan muna ta nan amma wa'annan kaya ka tabbatar da an kai su an kuma sauke idan Allah ya rufa ma asiri ko Allah ya riga rufa ma asiri ga ya kana sana'a ka izina ne mun yi tsanan gidawa Na gaya ma kai dai ka gaya mai ruwan ka mana ai cin kama ban aiki ne bala'i ne tun karo ka ka gane ai ka je ka manta da ni ko wallahi ban yi ta ba ya za ni manta da ki na fa aji ya Allah ji wannan ban ka dole ne ma ko in kawo matsala ne ba da yake wulakan da mutane ba ni ina irin wannan ba ruwanka to ya nota ga mun kasa nan ko mene mu canji shago ne ai can ba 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 in ce buran nan kwana nawa ba rike nawa ba kaza kazo ana mun magana babban na to yaji aji to ya hakuri shikenan ba duba samun ka ba ban duba rashin ka ba ban duba komai na ka ba zagon kasa zagon kasa zagon kasa